wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha, kada ka manta ka danna mana subscribe kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Za ku ji kan cewa a ƙasar Najeriya suna gabatar da zanga-zangar lumana a yau 1 ga watan Agusta na shekarar 2024. Zanga-zangar na gabatuwa ne a ƙasar Najeriya sakamakon fama da yunwa da talauci da talakawan ƙasar ke fama da shi. Hakan ya yi fusata talakawan kan cewa sai sun fito sun nema wa kansu 'yanci ta hanyar kokawa gwamnati halin da suke ciki. A ganin su hanyar zanga-zanga ce kaɗai za ta fitar da su hanya mai ɓullewa. Ita ce hanya da gwamnati za ta fuskanta. Lallai talaka yana cikin wani hali a ƙasar Najeriya. Duk da haka amma malaman ƙasar su suna ganin zanga-zanga lumana ba ita ce mafita ba, domin akwai masu mummunan nufi da mummunar aƙida wanda su ba zanga-zanga ce a gabansu ba. Suna tsoron kada a fita zanga-zangar kuma ta ɓarke da rigingimu, ganin yadda sauran ƙasashen duniya suka tsinci kansu kamar irin su Libya da Sudan da sauran ƙasashen da zanga-zanga ta samar musu da rashin zaman lafiya a cikin ƙasar. Har ma da wani ɓangaren na addinin Kiristanci su ma na ci gaba da jan hankulan mabiya addinan kan cewa kada a yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba ita ce mafita ba ga Najeriya. Amma sai dai kash wanda yake jin yunwa baya jin wa'azi. Hakan bai sa matasan sun ji ɗar a zuciyarsu sun kasa fito zanga-zangar ba. Matasan sun fito zanga-zangar ne tare da kwalaye a hannunsu da tarin bukatunsu wanda suke so gwamnati ta duba kuma ta cika musu. Ɗaya daga cikin abubuwan da matasan suka fi yawan ɗagawa shine a dawo musu da tallafin man fetur. Tun wani lokacin da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu aka rantsar da shi a mazaunin shugaban ƙasar Najeriya ya cire tallafi wa man fetur. Sakamakon hakan ne hauhawar farashi yake hauhawa a ƙasar Najeriya, wanda hakan ya kawo kunci da yunwa da sauran tashunan hankula a ƙasar Najeriya, wanda talaka a Najeriya yakan iya raba taliya ya siye ta rabi kwaya ɗaya tol a mazaunin abincinsa. Wasu ba sa iya ci uku, wasu kuma ci biyun gagara yake, wani ma sai ya yi bara ya samu. Allah shi kyauta. Wannan shine babbar buƙatar da mafiya yawan matasan suke ɗaga kwali a kanta, kan cewa lalle shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta dawo musu da tallafin man fetur, domin shine kaɗai abin da zai sauƙaƙa rayuwa a ƙasar Najeriya. Buƙata ta biyu da matasan suke ɗaga kwali a kanta shine a buɗe musu boda don shigo musu da abinci daga sauran ƙasashen ƙetare. Hakan zai sauƙaƙa wa abincin cikin gida ya yi sauƙi domin talaka ya samu ya ci a huce. Duk da yake talakawa a ƙasar Najeriya suna ƙoƙarin noma abinci kama daga kan shinkafa, gero, dawa duka da sauran nau'ikan abincin Hausawa har ma da na Igbo duka a ƙasar Najeriya akan nomawa. Amma sukan nomawa kuma abin yake gagarin su ci sakamakon rufe boda a Najeriya. Wannan dalilin ne yasa suke rubutawa suke ɗaga kwali sama lalle shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta buɗe musu boda, domin tana ɗaya daga cikin abin da ta kawo yunwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Buƙatar su ta uku da suke ɗaga kwali a kanta shine tsaro. A samarwa da talakan Najeriya tsaro a halin da yake ciki, domin ga yunwa ga rashin kwanciyar hankali. Hakan ba abu ne wanda zai kwantar da zukatan talakawa ba, wanda sauran da yawa daga cikin talakawan ƙasar suke cewa su kan sun yi zaɓen tumin dare, sun yi tunanin bayan tafiyar shugaba Muhammadu Buhari Bola Ahmed Tinubu zai zo da sauye-sauye iri-iri, sai dai suka shadda kash har gara ma Buhari da mulkin Bola Ahmed Tinubu. Zanga-zangar har yanzu tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya. Ga matasa nan sun fito kwansu da kwarkwatarsu suna ɗaga kwalaye sama tare da tarin bukatocinsu wanda suke so gwamnatin ƙasar ta cimma musu. Fatan mu dai Allah ya sa a yi lafiya a wanye lafiya. Wannan zanga-zanga za ta ci gaba da kasancewa ne har tsawon kwana 6, a inda masana suke cewa zanga-zangar lumana za a yi ta ne ta kwana 3. Idan gwamnatin ƙasar ta saurare su to shikenan, falillahi alhamdu. In kuwa gwamnati bata saurare su ba, za su ci gaba da yin zanga-zangar inda za ta juye ta koma tashin hankali. Allah ya kiyaye. A wani ɓangaren za ku ji kan cewa shugaban ƙasar mawaƙa wato Dauda Kahutu Rarara ya saki sabbin waƙoƙi wanda suka tunzura al'ummar Najeriya musamman talakawan Arewa kan cewa shi fa Rarara ba mutumi ne da yake kishin Arewa ba, mutum ne da yake
kishin aljihunsa, muddin shi jifa ya wuce kan shi to ya faɗa kan uban kowa. A lokacin da talakawan ƙasar suke kokawa da yunwa da fama da rashin tsaro a ƙasar, shi kuma a lokacin ne yake ci gaba da yabon shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu kan cewa shi fa shugaba ne wanda ya kamata ya ci gaba da jagorantar Najeriya, yake ci gaba da gode masa. Wannan waka ta jawo masa cece-kuce a social media da kafafen sada zumunta da na yau da kullum, wanda har hakan ya yi sanadiyyar rufe masa wani fejinsa wanda yake dauke da followers sama da miliyan a cikinsa. Amma mawaƙin a wata tattaunawa da suka yi da wani ɗan jarida ke bayyana masa kan cewa shi fa don an rufe masa fejinsa hakan ba shi yake nuna masa kan cewa ja baya daga ci gaba da yabon mai gidansa Bola Ahmed Tinubu ba, duk da yake kan cewa Bola Ahmed Tinubu bai saurari rarara a lokacin da aka ɗauke mahaifiyarsa ba. Da yawan al'ummar ƙasar Najeriya sun yi addu'a sun yi Allah wadai da ɗauke mahaifiyarsa, amma bayan bayyanan mamar tasa shine ya saki da waƙoƙi ke ci gaba da yaben shi, duk da cewa har a cikin waƙoƙin shi yana kira yunwa daram talauci ƙiro. Wannan baiti ya ja hankalin Hausawa kan cewa me yake nufi da yunwa daram kuma me yake nufi da yunwa ƙiro. Mawaƙin ya wallafa a cikin shafukansa na sada zumunta ya ce cire masa shafinsa na Facebook da sauran kafafen sada zumunta shi hakan ba bakin komai yake ba, domin shi ai kociyarsa ta riga ta yi kuka. Ya ce baka isa kana ɗan Najeriya ka hau social media baka ci karo da hotonsa ba ko kuma baka ci karo da muryarsa yana waƙi ba. Wannan yasa ya bayyana wa 'yan jarida kan cewa shi bai ɗauki hakan a komai ba, kuma ya ci gaba da kan cewa ba 'yan halak ne suke wa shugaba Bola Ahmed Tinubu zanga-zanga ba. Ya nuna kan cewa duk wanda suke yi wa shugaba Tinubu zanga-zanga a Najeriya lalle butulci ne yasa 'yan Najeriya suke yi wa shugaban zanga-zanga. Ministan tsaro a Najeriya Alhaji Abubakar Badar Abubakar Talamis ya bayyana wa 'yan jarida kan cewa lalle shugabannin zanga-zanga su fito su zo su zauna da shugaban kasar, zai saurare su kuma zai biya musu bukatun da suka zo da shi, kada su yi zanga-zangar. Amma duk da haka talakawan dai sun fita zanga-zangar su a halin yanzu tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya, yanda shugaban 'yan sanda ya ba da tsaro a faɗin ƙasar saƙo lungu da saƙo kan cewa ganin an yi zanga-zangar an gama ta lafiya lau ba tare da an taɓa kayan gwamnati ba ko kayan 'yan kasuwa wanda yake ɗauke da abinci. Jami'an tsaro na ci gaba da ba da gudunmawarsu wajen kan cewa an gabatar da wannan zanga-zanga cikin lumana, kowa ya koma muhallinsa lafiya ƙalau. Mu dai fatanmu Allah ya sa ta zame mana alkhairi a ƙasar Najeriya. Zanga-zangar hallansu tana nan tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya, yanda jami'ai suke ta bata gudunmawa ta fannoni daban-daban, kama daga kan sojoji, 'yan sanda, civil defense da sauran ƙungiyoyin sa kai irin su MONUWA da sauransu. Duka waɗannan na ba wa zanga-zangar gudunmawa wajen ganin an yi ta lafiya, an tashi lafiya ba tare da an taɓa kayan kowa ba ko dukiyar gwamnati ko taɓa ƙwarzanin jikin wani daga cikin talakan ƙasar wanda ya halarci zanga-zangar. Kada ku manta, idan har wannan shine zuwanku na farko cikin wannan tasha, ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan wannan shine zuwanka na farko, in ka riga da ka danna mana subscribe, ka danna mana liking, sannan ka ajiye mana comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu na nan gida da na waje, har ma da sauran yadda zanga-zanga za ta ci gaba da kasancewa a Najeriya. Mu huta lafiya. Zanga-zangar lumana na ci gaba da kasancewa a ƙasar Najeriya a yau 1 ga watan Agusta na shekarar 2024, yanda dandazon matasa suka fito don nema wa kansu 'yanci sakamakon fama da yunwa da hauhawar farashi da suke fama da shi a faɗin ƙasar. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha, kada ka manta ka danna mana subscribe kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Za ku ji kan cewa a ƙasar Najeriya suna gabatar da zanga-zangar lumana a yau 1 ga watan Agusta na shekarar 2024.
Zanga-zangar na gabatuwa ne a ƙasar Najeriya sakamakon fama da yunwa da talauci da talakawan ƙasar ke fama da shi. Hakan ya yi fusata talakawan kan cewa sai sun fito sun nema wa kansu 'yanci ta hanyar kokawa gwamnati halin da suke ciki. A ganin su hanyar zanga-zanga ce kaɗai za ta fitar da su hanya mai ɓullewa. Ita ce hanya da gwamnati za ta fuskanta. Lalle talaka yana cikin wani hali a ƙasar Najeriya. Duk da haka amma malaman ƙasar su suna ganin zanga-zanga lumana ba ita ce mafita ba, domin akwai masu mummunan nufi da mummunar aƙida wanda su ba zanga-zanga ce a gabansu ba. Suna tsoron kada a fita zanga-zangar kuma ta ɓarke da rigingimu, ganin yadda sauran ƙasashen duniya suka tsinci kansu kamar irin su Libya da Sudan da sauran ƙasashen da zanga-zanga ta samar musu da rashin zaman lafiya a cikin ƙasar. Har ma da wani ɓangaren na addinin Kiristanci su ma na ci gaba da jan hankulan mabiya addinan kan cewa kada a yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba ita ce mafita ba ga Najeriya. Amma sai dai kash wanda yake jin yunwa baya jin wa'azi. Hakan bai sa matasan sun ji ɗar a zuciyarsu sun kasa fito zanga-zangar ba. Matasan sun fito zanga-zangar ne tare da kwalaye a hannunsu da tarin bukatunsu wanda suke so gwamnati ta duba kuma ta cika musu. Ɗaya daga cikin abubuwan da matasan suka fi yawan ɗagawa shine a dawo musu da tallafin man fetur. Tun wani lokacin da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu aka rantsar da shi a mazaunin shugaban ƙasar Najeriya ya cire tallafi wa man fetur. Sakamakon hakan ne hauhawar farashi yake hauhawa a ƙasar Najeriya, wanda hakan ya kawo kunci da yunwa da sauran tashunan hankula a ƙasar Najeriya, wanda talaka a Najeriya ikan iya raba taliya ya siye ta rabi kwaya ɗaya tol a mazaunin abincinsa. Wasu ba sa iya ci uku, wasu kuma ci biyun gagara yake, wani ma sai ya yi bara ya samu. Allah shi kyauta. Wannan shine babbar buƙatar da mafiya yawan matasan suke ɗaga kwali a kanta, kan cewa lalle shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta dawo musu da tallafin man fetur, domin shine kaɗai abin da zai sauƙaƙa rayuwa a ƙasar Najeriya. Buƙata ta biyu da matasan suke ɗaga kwali a kanta shine a buɗe musu boda don shigo musu da abinci daga sauran ƙasashen ƙetare. Hakan zai sauƙaƙa wa abincin cikin gida ya yi sauƙi domin talaka ya samu ya ci a huce. Duk da yake talakawa a ƙasar Najeriya suna ƙoƙarin noma abinci kama daga kan shinkafa, gero, dawa duka da sauran nau'ikan abincin Hausawa har ma da na Igbo duka a ƙasar Najeriya akan nomawa. Amma sukan nomawa kuma abin yake gagarin su ci sakamakon rufe boda a Najeriya. Wannan dalilin ne yasa suke rubutawa suke ɗaga kwali sama lalle shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta buɗe musu boda, domin tana ɗaya daga cikin abin da ta kawo yunwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Buƙatar su ta uku da suke ɗaga kwali a kan da shine tsaro. Lalle a samarwa da talakan Najeriya tsaro a halin da yake ciki, domin ga yunwa ga rashin kwanciyar hankali. Hakan ba abu ne wanda zai kwantar da zukatan talakawa ba, wanda sauran da yawa daga cikin talakawan ƙasar suke cewa su kan sun yi zaben tumin dare, sun yi tunanin bayan tafiyar shugaba Muhammadu Buhari Bola Ahmed Tinubu zai zo da sauye-sauye iri-iri, sai dai suka shadda kash har gara ma Buhari da mulkin Bola Ahmed Tinubu. Zanga-zangar har yanzu tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya. Ga matasa nan sun fito kwansu da kwarkwatarsu suna ɗaga kwalaye sama tare da tarin bukatocinsu wanda suke so gwamnatin ƙasar ta cimma musu. Fatan mu dai Allah ya sa a yi lafiya a wanye lafiya. Wannan zanga-zanga za ta ci gaba da kasancewa ne har tsawon kwana 6, a inda masana suke cewa zanga-zangar lumana za a yi ta ne ta kwana 3. Idan gwamnatin ƙasar ta saurare su to shikenan, falillahi alhamdu. In kuwa gwamnati bata saurare su ba, za su ci gaba da yin zanga-zangar inda za ta juye ta koma tashin hankali. Allah ya kiyaye. A wani ɓangaren za ku ji kan cewa shugaban ƙasar mawaƙa wato Dauda Kahutu Rarara ya saki sabbin waƙoƙi wanda suka tunzura al'ummar Najeriya musamman talakawan Arewa, kan cewa shi fa Rarara ba mutumi ne da yake kishin Arewa ba, mutum ne da yake kishin aljihunsa. Muddin shi jifa ya wuce kan shi to ya faɗa kan uban kowa. A lokacin da talakawan ƙasar suke kokawa da yunwa da fama da rashin tsaro a ƙasar, shi kuma a lokacin ne yake ci gaba da yabon shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu kan cewa shi fa shugaba ne wanda ya kamata, shugaba
wanda ya kamata ya ci gaba da jagorantar Najeriya, yake ci gaba da gode masa. Wannan waka ta jawo masa cece-kuce, ta jawo cece-kuce a social media da kafafen sada zumunta da na yau da kullum, wanda har hakan ya yi sanadiyyar rufe masa wani fejinsa wanda yake dauke da followers sama da miliyan a cikinsa. Amma mawaƙin a wata tattaunawa da suka yi da wani ɗan jarida ke bayyana masa kan cewa shi fa don an rufe masa fejinsa hakan ba shi yake nuna masa kan cewa ja baya daga ci gaba da yabon mai gidansa Bola Ahmed Tinubu ba, duk da yake kan cewa Bola Ahmed Tinubu bai saurari rarara a lokacin da aka ɗauke mahaifiyarsa ba. Da yawan al'ummar ƙasar Najeriya sun yi addu'a, sun yi Allah wadai da ɗauke mahaifiyarsa, amma bayan bayyanan mamar tasa shine ya saki da waƙoƙi ke ci gaba da yaban shi, duk da cewa har cikin waƙoƙin shi yana kira yunwa daram, talauci ƙiro. Wannan baiti ya ja hankalin Hausawa kan cewa me yake nufi da yunwa daram, kuma me yake nufi da yunwa ƙiro. Mawaƙin ya wallafa a cikin shafukansa na sada zumunta ya ce cire masa shafinsa na Facebook da sauran kafafen sada zumunta shi hakan ba bakin komai yake ba, domin shi ai kociyarsa ta riga ta yi kuka. Ya ce baka isa kana ɗan Najeriya ka hau social media baka ci karo da hotonsa ba, ko kuma baka ci karo da muryarsa yana waƙi ba. Wannan yasa ya bayyana wa 'yan jarida kan cewa shi bai ɗauki hakan a komai ba, kuma ya ci gaba da kan cewa ba 'yan halak ne suke wa shugaba Bola Ahmed Tinubu zanga-zanga ba. Ya nuna kan cewa duk wanda suke yi wa shugaba Tinubu zanga-zanga a Najeriya lalle butuli ne, butulci ne yasa 'yan Najeriya suke yi wa shugaban zanga-zanga. Ministan Tsaro a Najeriya Alhaji Abubakar Badar Abubakar Talamis ya bayyana wa 'yan jarida kan cewa lallai shugabannin zanga-zanga su fito su zo su zauna da shugaban ƙasar, zai saurare su kuma zai biya musu bukatun da suka zo da shi, kada su yi zanga-zangar. Amma duk da haka talakawan dai sun fita zanga-zangar su a halin yanzu tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya. Yanda shugaban 'yan sanda ya ba da tsaro a faɗin ƙasar saƙo lungu da saƙo kan cewa ganin an yi zanga-zangar an gama ta lafiya lau ba tare da an taɓa kayan gwamnati ba ko kayan 'yan kasuwa wanda yake ɗauke da abinci. Jami'an tsaro na ci gaba da ba da gudunmawarsu wajen kan cewa an gabatar da wannan zanga-zanga cikin lumana, kowa ya koma muhallinsa lafiya ƙalau. Mu dai fatanmu Allah ya sa ta zame mana alkhairi a ƙasar Najeriya. Zanga-zangar yanzu tana nan tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya, yanda jami'ai suke ta bata gudunmawa ta fannoni daban-daban, kama daga kan sojoji, 'yan sanda, civil defense da sauran ƙungiyoyin sa kai irin su Man'uwa da sauransu. Duka waɗannan na ba wa zanga-zangar gudunmawa wajen ganin an yi ta lafiya, an tashi lafiya ba tare da an taɓa kayan kowa ba ko dukiyar gwamnati ko taɓa ƙwarzanin jikin wani daga cikin talakan ƙasar wanda ya halarci zanga-zangar. Kada ku manta, idan har wannan shine zuwanku na farko cikin wannan tasha, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan wannan shine zuwanka na farko, in ka riga da ka danna mana subscribe, ka danna mana liking, sannan ka ajiye mana comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu na nan gida da na waje, har ma da sauran yadda zanga-zanga za ta ci gaba da kasancewa a Najeriya. Mu huta lafiya. Zanga-zangar lumana na ci gaba da kasancewa a ƙasar Najeriya a yau 1 ga watan Agusta na shekarar 2024, yanda dandazon matasa suka fito don nema wa kansu 'yanci sakamakon fama da yunwa da hauhawar farashi da suke fama da shi a faɗin ƙasar. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Za ku ji kan cewa a ƙasar Najeriya suna gabatar da zanga-zangar lumana a yau 1 ga watan Agusta na shekarar 2024.
Zanga-zangar na gabatuwa ne a ƙasar Najeriya sakamakon fama da yunwa da talauci da talakawan ƙasar ke fama da shi. Hakan ya yi fusata talakawan kan cewa sai sun fito sun nema wa kansu 'yanci ta hanyar kokawa gwamnati halin da suke ciki. A ganin su hanyar zanga-zanga ce kaɗai za ta fitar da su hanya mai ɓullewa. Ita ce hanya da gwamnati za ta fuskanta. Lallai talaka yana cikin wani hali a ƙasar Najeriya. Duk da haka amma malaman ƙasar su suna ganin zanga-zanga lumana ba ita ce mafita ba, domin akwai masu mummunan nufi da mummunar aƙida wanda su ba zanga-zanga ce a gabansu ba. Suna tsoron kada a fita zanga-zangar kuma ta ɓarke da rigingimu, ganin yadda sauran ƙasashen duniya suka tsinci kansu kamar irin su Libya da Sudan da sauran ƙasashen da zanga-zanga ta samar musu da rashin zaman lafiya a cikin ƙasar. Har ma da wani ɓangaren na addinin Kiristanci su ma na ci gaba da jan hankulan mabiya addinan kan cewa kada a yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba ita ce mafita ba ga Najeriya. Amma sai dai kash wanda yake jin yunwa baya jin wa'azi. Hakan bai sa matasan sun ji ɗar a zuciyarsu sun kasa fito zanga-zangar ba. Matasan sun fito zanga-zangar ne tare da kwalaye a hannunsu da tarin bukatunsu wanda suke so gwamnati ta duba kuma ta cika musu. Ɗaya daga cikin abubuwan da matasan suka fi yawan ɗagawa shine a dawo musu da tallafin man fetur. Tun wani lokacin da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu aka rantsar da shi a mazaunin shugaban ƙasar Najeriya ya cire tallafi wa man fetur. Sakamakon hakan ne hauhawar farashi yake hauhawa a ƙasar Najeriya, wanda hakan ya kawo kunci da yunwa da sauran tashunan hankula a ƙasar Najeriya, wanda talaka a Najeriya ikan iya raba taliya ya siye ta rabi kwaya ɗaya tol a mazaunin abincinsa. Wasu ba sa iya ci uku, wasu kuma ci biyun gagara yake, wani ma sai ya yi bara ya samu. Allah shi kyauta. Wannan shine babbar buƙatar da mafiya yawan matasan suke ɗaga kwali a kanta, kan cewa lalle shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta dawo musu da tallafin man fetur, domin shine kaɗai abin da zai sauƙaƙa rayuwa a ƙasar Najeriya. Buƙata ta biyu da matasan suke ɗaga kwali a kanta shine a buɗe musu boda don shigo musu da abinci daga sauran ƙasashen ƙetare. Hakan zai sauƙaƙa wa abincin cikin gida ya yi sauƙi domin talaka ya samu ya ci a huce. Duk da yake talakawa a ƙasar Najeriya suna ƙoƙarin noma abinci kama daga kan shinkafa, gero, dawa duka da sauran nau'ikan abincin Hausawa har ma da na Igbo duka a ƙasar Najeriya akan nomawa. Amma sukan nomawa kuma abin yake gagarin su ci sakamakon rufe boda a Najeriya. Wannan dalilin ne yasa suke rubutawa suke ɗaga kwali sama lalle shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta buɗe musu boda, domin tana ɗaya daga cikin abin da ta kawo yunwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Buƙatar su ta uku da suke ɗaga kwali a kanta shine tsaro. A samarwa da talakan Najeriya tsaro a halin da yake ciki, domin ga yunwa ga rashin kwanciyar hankali. Hakan ba abu ne wanda zai kwantar da zukatan talakawa ba, wanda sauran da yawa daga cikin talakawan ƙasar suke cewa su kan sun yi zaben tumin dare, sun yi tunanin bayan tafiyar shugaba Muhammadu Buhari, Bola Ahmed Tinubu zai zo da sauye-sauye iri-iri, sai dai suka shadda kash har gara ma Buhari da mulkin Bola Ahmed Tinubu. Zanga-zangar har yanzu tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya. Ga matasa nan sun fito kwansu da kwarkwatarsu suna ɗaga kwalaye sama tare da tarin bukatocinsu wanda suke so gwamnatin ƙasar ta cimma musu. Fatan mu dai Allah ya sa a yi lafiya a wanye lafiya. Wannan zanga-zanga za ta ci gaba da kasancewa ne har tsawon kwana 6, a inda masana suke cewa zanga-zangar lumana za a yi ta ne ta kwana 3. Idan gwamnatin ƙasar ta saurare su to shikenan, falillahi alhamdu. In kuwa gwamnati bata saurare su ba, za su ci gaba da yin zanga-zangar inda za ta juye ta koma tashin hankali. Allah ya kiyaye. A wani ɓangaren za ku ji kan cewa shugaban ƙasar mawaƙa wato Dauda Kahutu Rarara ya saki sabbin waƙoƙi wanda suka tunzura al'ummar Najeriya musamman talakawan Arewa kan cewa shi fa Rarara ba mutumi ne da yake kishin Arewa ba, mutum ne da yake kishin aljihunsa. Muddin shi jifa ya wuce kan shi to ya faɗa kan uban kowa. A lokacin da talakawan ƙasar suke kokawa da yunwa da fama da rashin tsaro a ƙasar, shi kuma a lokacin ne yake ci gaba da yabon shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu kan cewa shi fa shugaba ne wanda ya kamata, shugaba
wanda ya kamata ya ci gaba da jagorantar Najeriya, yake ci gaba da gode masa. Wannan waka ta jawo masa cece-kuce a social media da kafafen sada zumunta da na yau da kullum, wanda har hakan ya yi sanadiyyar rufe masa wani fejinsa wanda yake dauke da followers sama da miliyan a cikinsa. Amma mawaƙin a wata tattaunawa da suka yi da wani ɗan jarida ke bayyana masa kan cewa shi fa don an rufe masa fejinsa hakan ba shi yake nuna masa kan cewa ja baya daga ci gaba da yabon mai gidansa Bola Ahmed Tinubu ba, duk da yake kan cewa Bola Ahmed Tinubu bai saurari rarara a lokacin da aka ɗauke mahaifiyarsa ba. Da yawan al'ummar ƙasar Najeriya sun yi addu'a sun yi Allah wadai da ɗauke mahaifiyarsa, amma bayan bayyanan mamar tasa shine ya saki da waƙoƙi ci gaba da yaban shi, duk da cewa har a cikin waƙoƙin shi yana kira yunwa daram talauci ƙiro. Wannan baiti ya ja hankalin Hausawa kan cewa me yake nufi da yunwa daram kuma me yake nufi da yunwa ƙiro. Mawaƙin ya wallafa a cikin shafukansa na sada zumunta ya ce cire masa shafinsa na Facebook da sauran kafafen sada zumunta shi hakan ba bakin komai yake ba, domin shi ai kociyarsa ta riga ta yi kuka. Ya ce baka isa kana ɗan Najeriya ka hau social media baka ci karo da hotonsa ba, ko kuma baka ci karo da muryarsa yana waƙi ba. Wannan yasa ya bayyana wa 'yan jarida kan cewa shi bai ɗauki hakan a komai ba, kuma ya ci gaba da kan cewa ba 'yan halak ne suke wa shugaba Bola Ahmed Tinubu zanga-zanga ba. Ya nuna kan cewa duk wanda suke yi wa shugaba Tinubu zanga-zanga a Najeriya lalle butuli ne, butulci ne yasa 'yan Najeriya suke yi wa shugaban zanga-zanga. Ministan tsaro a Najeriya Alhaji Abubakar Badar Abubakar Talamis ya bayyana wa 'yan jarida kan cewa lalle shugabannin zanga-zanga su fito su zo su zauna da shugaban kasar, zai saurare su kuma zai biya musu bukatun da suka zo da shi, kada su yi zanga-zangar. Amma duk da haka talakawan dai sun fita zanga-zangar su a halin yanzu tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya. Yanda shugaban 'yan sanda ya ba da tsaro a faɗin ƙasar saƙo lungu da saƙo kan cewa ganin an yi zanga-zangar an gama ta lafiya lau ba tare da an taɓa kayan gwamnati ba ko kayan 'yan kasuwa wanda yake ɗauke da abinci. Jami'an tsaro na ci gaba da ba da gudunmawarsu wajen kan cewa an gabatar da wannan zanga-zanga cikin lumana, kowa ya koma muhallinsa lafiya ƙalau. Mu dai fatanmu Allah ya sa ta zame mana alkhairi a ƙasar Najeriya. Zanga-zangar hallansu tana nan tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya, yanda jami'ai suke ta bata gudunmawa ta fannoni daban-daban, kama daga kan sojoji, 'yan sanda, civil defense da sauran ƙungiyoyin sa kai irin su Man'uwa da sauransu. Duka waɗannan na ba wa zanga-zangar gudunmawa wajen ganin an yi ta lafiya, an tashi lafiya ba tare da an taɓa kayan kowa ba ko dukiyar gwamnati ko taɓa ƙwarzanin jikin wani daga cikin talakan ƙasar wanda ya halarci zanga-zangar. Kada ku manta, idan har wannan shine zuwanku na farko cikin wannan tasha, ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan wannan shine zuwanka na farko, in ka riga da ka danna mana subscribe, ka danna mana liking, sannan ka ajiye mana comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu na nan gida da na waje, har ma da sauran yadda zanga-zanga za ta ci gaba da kasancewa a Najeriya. Mu huta lafiya. Zanga-zangar lumana na ci gaba da kasancewa a ƙasar Najeriya a yau 1 ga watan Agusta na shekarar 2024, yanda dandazon matasa suka fito don nema wa kansu 'yanci sakamakon fama da yunwa da hauhawar farashi da suke fama da shi a faɗin ƙasar. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha, kada ka manta ka danna mana subscribe kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Za ku ji kan cewa a ƙasar Najeriya suna gabatar da zanga-zangar lumana a yau 1 ga watan Agusta na shekarar 2024.
Zanga-zangar na gabatuwa ne a ƙasar Najeriya sakamakon fama da yunwa da talauci da talakawan ƙasar ke fama da shi. Hakan ya yi fusata talakawan kan cewa sai sun fito sun nema wa kansu 'yanci ta hanyar kokawa gwamnati halin da suke ciki. A ganin su hanyar zanga-zanga ce kaɗai za ta fitar da su hanya mai ɓullewa. Ita ce hanya da gwamnati za ta fuskanta. Lalle talaka yana cikin wani hali a ƙasar Najeriya. Duk da haka amma malaman ƙasar su suna ganin zanga-zanga lumana ba ita ce mafita ba, domin akwai masu mummunan nufi da mummunar aƙida wanda su ba zanga-zanga ce a gabansu ba. Suna tsoron kada a fita zanga-zangar kuma ta ɓarke da rigingimu, ganin yadda sauran ƙasashen duniya suka tsinci kansu kamar irin su Libya da Sudan da sauran ƙasashen da zanga-zanga ta samar musu da rashin zaman lafiya a cikin ƙasar. Har ma da wani ɓangaren na addinin Kiristanci su ma na ci gaba da jan hankulan mabiya addinan kan cewa kada a yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba ita ce mafita ba ga Najeriya. Amma sai dai kash wanda yake jin yunwa baya jin wa'azi. Hakan bai sa matasan sun ji ɗar a zuciyarsu sun kasa fito zanga-zangar ba. Matasan sun fito zanga-zangar ne tare da kwalaye a hannunsu da tarin bukatunsu wanda suke so gwamnati ta duba kuma ta cika musu. Ɗaya daga cikin abubuwan da matasan suka fi yawan ɗagawa shine a dawo musu da tallafin man fetur. Tun wani lokacin da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu aka rantsar da shi a mazaunin shugaban ƙasar Najeriya ya cire tallafi wa man fetur. Sakamakon hakan ne hauhawar farashi yake hauhawa a ƙasar Najeriya, wanda hakan ya kawo kunci da yunwa da sauran tashunan hankula a ƙasar Najeriya, wanda talaka a Najeriya ikan iya raba taliya ya siye ta rabi kwaya ɗaya tol a mazaunin abincinsa. Wasu ba sa iya ci uku, wasu kuma ci biyun gagara yake, wani ma sai ya yi bara ya samu. Allah shi kyauta. Wannan shine babbar buƙatar da mafiya yawan matasan suke ɗaga kwali a kanta, kan cewa lalle shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta dawo musu da tallafin man fetur, domin shine kaɗai abin da zai sauƙaƙa rayuwa a ƙasar Najeriya. Buƙata ta biyu da matasan suke ɗaga kwali a kanta shine a buɗe musu boda don shigo musu da abinci daga sauran ƙasashen ƙetare. Hakan zai sauƙaƙa wa abincin cikin gida ya yi sauƙi domin talaka ya samu ya ci a huce. Duk da yake talakawa a ƙasar Najeriya suna ƙoƙarin noma abinci kama daga kan shinkafa, gero, dawa duka da sauran nau'ikan abincin Hausawa har ma da na Igbo duka a ƙasar Najeriya akan nomawa. Amma sukan nomawa kuma abin yake gagarin su ci sakamakon rufe boda a Najeriya. Wannan dalilin ne yasa suke rubutawa suke ɗaga kwali sama lalle shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta buɗe musu boda, domin tana ɗaya daga cikin abin da ta kawo yunwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Buƙatar su ta uku da suke ɗaga kwali a kan da shine tsaro. Lalle a samarwa da talakan Najeriya tsaro a halin da yake ciki, domin ga yunwa ga rashin kwanciyar hankali. Hakan ba abu ne wanda zai kwantar da zukatan talakawa ba, wanda sauran da yawa daga cikin talakawan ƙasar suke cewa su kan sun yi zaben tumin dare, sun yi tunanin bayan tafiyar shugaba Muhammadu Buhari Bola Ahmed Tinubu zai zo da sauye-sauye iri-iri, sai dai suka shadda kash har gara ma Buhari da mulkin Bola Ahmed Tinubu. Zanga-zangar har yanzu tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya. Ga matasa nan sun fito kwansu da kwarkwatarsu suna ɗaga kwalaye sama tare da tarin bukatocinsu wanda suke so gwamnatin ƙasar ta cimma musu. Fatan mu dai Allah ya sa a yi lafiya a wanye lafiya. Wannan zanga-zanga za ta ci gaba da kasancewa ne har tsawon kwana 6, a inda masana suke cewa zanga-zangar lumana za a yi ta ne ta kwana 3. Idan gwamnatin ƙasar ta saurare su to shikenan, falillahi alhamdu. In kuwa gwamnati bata saurare su ba, za su ci gaba da yin zanga-zangar inda za ta juye ta koma tashin hankali. Allah ya kiyaye. A wani ɓangaren za ku ji kan cewa shugaban ƙasar mawaƙa wato Dauda Kahutu Rarara ya saki sabbin waƙoƙi wanda suka tunzura al'ummar Najeriya musamman talakawan Arewa, kan cewa shi fa Rarara ba mutumi ne da yake kishin Arewa ba, mutum ne da yake kishin aljihunsa. Muddin shi jifa ya wuce kan shi to ya faɗa kan uban kowa. A lokacin da talakawan ƙasar suke kokawa da yunwa da fama da rashin tsaro a ƙasar, shi kuma a lokacin ne yake ci gaba da yabon shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu kan cewa shi fa shugaba ne wanda ya kamata, shugaba
wanda ya kamata ya ci gaba da jagorantar Najeriya, yake ci gaba da gode masa. Wannan waka ta jawo masa cece-kuce a social media da kafafen sada zumunta da na yau da kullum, wanda har hakan ya yi sanadiyyar rufe masa wani fejinsa wanda yake dauke da followers sama da miliyan a cikinsa. Amma mawaƙin a wata tattaunawa da suka yi da wani ɗan jarida yake bayyana masa kan cewa shi fa don an rufe masa fejinsa hakan ba shi yake nuna masa kan cewa ja baya daga ci gaba da yabon mai gidansa Bola Ahmed Tinubu ba, duk da yake kan cewa Bola Ahmed Tinubu bai saurari rarara a lokacin da aka ɗauke mahaifiyarsa ba. Da yawan al'ummar ƙasar Najeriya sun yi addu'a sun yi Allah wadai da ɗauke mahaifiyarsa, amma bayan bayyanan mamar tasa shine ya saki da waƙoƙi ci gaba da yaban shi, duk da cewa har a cikin waƙoƙin shi yana kira yunwa daram talauci ƙiro. Wannan baiti ya ja hankalin Hausawa kan cewa me yake nufi da yunwa daram kuma me yake nufi da yunwa ƙiro. Mawaƙin ya wallafa a cikin shafukansa na sada zumunta ya ce cire masa shafinsa na Facebook da sauran kafafen sada zumunta shi hakan ba bakin komai yake ba, domin shi ai kociyarsa ta riga ta yi kuka. Ya ce baka isa kana ɗan Najeriya ka hau social media baka ci karo da hotonsa ba, ko kuma baka ci karo da muryarsa yana waƙi ba. Wannan yasa ya bayyana wa 'yan jarida kan cewa shi bai ɗauki hakan a komai ba, kuma ya ci gaba da kan cewa ba 'yan halak ne suke wa shugaba Bola Ahmed Tinubu zanga-zanga ba. Ya nuna kan cewa duk wanda suke yi wa shugaba Tinubu zanga-zanga a Najeriya lalle butuli ne, butulci ne yasa 'yan Najeriya suke yi wa shugaban zanga-zanga. Ministan Tsaro a Najeriya Alhaji Abubakar Badar Abubakar Talamis ya bayyana wa 'yan jarida kan cewa lalle shugabannin zanga-zanga su fito su zo su zauna da shugaban ƙasar, zai saurare su kuma zai biya musu bukatun da suka zo da shi, kada su yi zanga-zangar. Amma duk da haka talakawan dai sun fita zanga-zangar su a halin yanzu tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya, yanda shugaban 'yan sanda ya ba da tsaro a faɗin ƙasar saƙo lungu da saƙo kan cewa ganin an yi zanga-zangar an gama ta lafiya lau ba tare da an taɓa kayan gwamnati ba ko kayan 'yan kasuwa wanda yake ɗauke da abinci. Jami'an tsaro na ci gaba da ba da gudunmawarsu wajen kan cewa an gabatar da wannan zanga-zanga cikin lumana, kowa ya koma muhallinsa lafiya ƙalau. Mu dai fatanmu Allah ya sa ta zame mana alkhairi a ƙasar Najeriya. Zanga-zangar hallinsu tana nan tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya, yanda jami'ai suke ta bata gudunmawa ta fannoni daban-daban, kama daga kan sojoji, 'yan sanda, civil defense da sauran ƙungiyoyin sa kai irin su MONUWA da sauransu. Duka waɗannan na ba wa zanga-zangar gudunmawa wajen ganin an yi ta lafiya, an tashi lafiya ba tare da an taɓa kayan kowa ba ko dukiyar gwamnati ko taɓa ƙwarzanin jikin wani daga cikin talakan ƙasar wanda ya halarci zanga-zangar. Kada ku manta, idan har wannan shine zuwanku na farko cikin wannan tasha, ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan wannan shine zuwanka na farko, in ka riga da ka danna mana subscribe, ka danna mana liking, sannan ka ajiye mana comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu na nan gida da na waje, har ma da sauran yadda zanga-zanga za ta ci gaba da kasancewa a Najeriya. Mu huta lafiya. Zanga-zangar lumana na ci gaba da kasancewa a ƙasar Najeriya a yau 1 ga watan Agusta na shekarar 2024, yanda dandazon matasa suka fito don nema wa kansu 'yanci sakamakon fama da yunwa da hauhawar farashi da suke fama da shi a faɗin ƙasar. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha, kada ka manta ka danna mana subscribe kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Za ku ji kan cewa a ƙasar Najeriya suna gabatar da zanga-zangar lumana a yau 1 ga watan Agusta na shekarar 2024.
Zanga-zangar na gabatuwa ne a ƙasar Najeriya sakamakon fama da yunwa da talauci da talakawan ƙasar ke fama da shi. Hakan ya yi fusata talakawan kan cewa sai sun fito sun nema wa kansu 'yanci ta hanyar kokawa gwamnati halin da suke ciki. A ganin su hanyar zanga-zanga ce kaɗai za ta fitar da su hanya mai ɓullewa. Ita ce hanya da gwamnati za ta fuskanta. Lalle talaka yana cikin wani hali a ƙasar Najeriya. Duk da haka amma malaman ƙasar su suna ganin zanga-zanga lumana ba ita ce mafita ba, domin akwai masu mummunan nufi da mummunar aƙida wanda su ba zanga-zanga ce a gabansu ba. Suna tsoron kada a fita zanga-zangar kuma ta ɓarke da rigingimu, ganin yadda sauran ƙasashen duniya suka tsinci kansu kamar irin su Libya da Sudan da sauran ƙasashen da zanga-zanga ta samar musu da rashin zaman lafiya a cikin ƙasar. Har ma da wani ɓangaren na addinin Kiristanci su ma na ci gaba da jan hankulan mabiya addinan kan cewa kada a yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba ita ce mafita ba ga Najeriya. Amma sai dai kash wanda yake jin yunwa baya jin wa'azi. Hakan bai sa matasan sun ji ɗar a zuciyarsu sun kasa fito zanga-zangar ba. Matasan sun fito zanga-zangar ne tare da kwalaye a hannunsu da tarin bukatunsu wanda suke so gwamnati ta duba kuma ta cika musu. Ɗaya daga cikin abubuwan da matasan suka fi yawan ɗagawa shine a dawo musu da tallafin man fetur. Tun wani lokacin da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu aka rantsar da shi a mazaunin shugaban ƙasar Najeriya ya cire tallafi wa man fetur. Sakamakon hakan ne hauhawar farashi yake hauhawa a ƙasar Najeriya, da hakan ya kawo kunci da yunwa da sauran tashunan hankula a ƙasar Najeriya, wanda talaka a Najeriya ikan iya raba taliya ya siye ta rabi kwaya ɗaya tol a mazaunin abincinsa. Wasu ba sa iya ci uku, wasu kuma ci biyun gagara yake, wani ma sai ya yi bara ya samu. Allah shi kyauta. Wannan shine babbar buƙatar da mafiya yawan matasan suke ɗaga kwali a kanta, kan cewa lalle shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta dawo musu da tallafin man fetur, domin shine kaɗai abin da zai sauƙaƙa rayuwa a ƙasar Najeriya. Buƙata ta biyu da matasan suke ɗaga kwali a kanta shine a buɗe musu boda don shigo musu da abinci daga sauran ƙasashen ƙetare. Hakan zai sauƙaƙa wa abincin cikin gida ya yi sauƙi domin talaka ya samu ya ci a huce. Duk da yake talakawa a ƙasar Najeriya suna ƙoƙarin noma abinci kama daga kan shinkafa, gero, dawa duka da sauran nau'ikan abincin Hausawa har ma da na Igbo duka a ƙasar Najeriya akan nomawa. Amma sukan nomawa kuma abin yake gagarin su ci sakamakon rufe boda a Najeriya. Wannan dalilin ne yasa suke rubutawa suke ɗaga kwali sama lalle shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta buɗe musu boda, domin tana ɗaya daga cikin abin da ta kawo yunwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Buƙatar su ta uku da suke ɗaga kwali a kanta shine tsaro. A samarwa da talakan Najeriya tsaro a halin da yake ciki, domin ga yunwa ga rashin kwanciyar hankali. Hakan ba abu ne wanda zai kwantar da zukatan talakawa ba, wanda sauran da yawa daga cikin talakawan ƙasar suke cewa su kan sun yi zaben tumin dare, sun yi tunanin bayan tafiyar shugaba Muhammadu Buhari, Bola Ahmed Tinubu zai zo da sauye-sauye iri-iri, sai dai suka shadda kash har gara ma Buhari da mulkin Bola Ahmed Tinubu. Zanga-zangar har yanzu tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya. Ga matasa nan sun fito kwansu da kwarkwatarsu suna ɗaga kwalaye sama tare da tarin bukatocinsu wanda suke so gwamnatin ƙasar ta cimma musu. Fatan mu dai Allah ya sa a yi lafiya a wanye lafiya. Wannan zanga-zanga za ta ci gaba da kasancewa ne har tsawon kwana 6, a inda masana suke cewa zanga-zangar lumana za a yi ta ne ta kwana 3. Idan gwamnatin ƙasar ta saurare su to shikenan, falillahi alhamdu. In kuwa gwamnati bata saurare su ba, za su ci gaba da yin zanga-zangar inda za ta juye ta koma tashin hankali. Allah ya kiyaye. A wani ɓangaren za ku ji kan cewa shugaban ƙasar mawaƙa wato Dauda Kahutu Rarara ya saki sabbin waƙoƙi wanda suka tunzura al'ummar Najeriya, musamman talakawan Arewa, kan cewa shi fa Rarara ba mutumi ne da yake kishin Arewa ba, mutum ne da yake kishin aljihunsa. Muddin shi jifa ya wuce kan shi to ya faɗa kan uban kowa. A lokacin da talakawan ƙasar suke kokawa da yunwa da fama da rashin tsaro a ƙasar, shi kuma a lokacin ne yake ci gaba da yabon shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu kan cewa shi fa shugaba ne wanda ya kamata, shugaba
wanda ya kamata ya ci gaba da jagorantar Najeriya, yake ci gaba da gode masa. Wannan waka ta jawo masa cece-kuce, ta jawo cece-kuce a social media da kafafen sada zumunta da na yau da kullum, wanda hakan ya yi sanadiyyar rufe masa wani fejinsa wanda yake dauke da followers sama da miliyan a cikinsa. Amma mawaƙin a wata tattaunawa da suka yi da wani ɗan jarida ke bayyana masa kan cewa shi fa don an rufe masa fejinsa hakan ba shi yake nuna masa kan cewa ja baya daga ci gaba da yabon mai gidansa Bola Ahmed Tinubu ba, duk da yake kan cewa Bola Ahmed Tinubu bai saurari rarara a lokacin da aka ɗauke mahaifiyarsa ba. Da yawan al'ummar ƙasar Najeriya sun yi addu'a, sun yi Allah wadai da ɗauke mahaifiyarsa, amma bayan bayyanan mamar tasa shine ya saki da waƙoƙi ci gaba da yaban shi, duk da cewa har cikin waƙoƙin shi yana kira yunwa daram, talauci ƙiro. Wannan baiti ya ja hankalin Hausawa kan cewa me yake nufi da yunwa daram, kuma me yake nufi da yunwa ƙiro. Mawaƙin ya wallafa a cikin shafukansa na sada zumunta ya ce cire masa shafinsa na Facebook da sauran kafafen sada zumunta shi hakan ba bakin komai yake ba, domin shi ai kociyarsa ta riga ta yi kuka. Ya ce baka isa kana ɗan Najeriya ka hau social media baka ci karo da hotonsa ba, ko kuma baka ci karo da muryarsa yana waƙi ba. Wannan yasa ya bayyana wa 'yan jarida kan cewa shi bai ɗauki hakan a komai ba, kuma ya ci gaba da kan cewa ba 'yan halak ne suke wa shugaba Bola Ahmed Tinubu zanga-zanga ba. Ya nuna kan cewa duk wanda suke yi wa shugaba Tinubu zanga-zanga a Najeriya lalle butuli ne, butulci ne yasa 'yan Najeriya suke yi wa shugaban zanga-zanga. Ministan Tsaro a Najeriya Alhaji Abubakar Badar Abubakar Talamis ya bayyana wa 'yan jarida kan cewa lallai shugabannin zanga-zanga su fito su zo su zauna da shugaban ƙasar, zai saurare su kuma zai biya musu bukatun da suka zo da shi, kada su yi zanga-zangar. Amma duk da haka talakawan dai sun fita zanga-zangar su a halin yanzu tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya. Yanda shugaban 'yan sanda ya ba da tsaro a faɗin ƙasar saƙo lungu da saƙo kan cewa ganin an yi zanga-zangar an gama ta lafiya lau ba tare da an taɓa kayan gwamnati ba ko kayan 'yan kasuwa wanda yake ɗauke da abinci. Jami'an tsaro na ci gaba da ba da gudunmawarsu wajen kan cewa an gabatar da wannan zanga-zanga cikin lumana, kowa ya koma muhallinsa lafiya ƙalau. Mu dai fatanmu Allah ya sa ta zame mana alkhairi a ƙasar Najeriya. Zanga-zangar Highlands tana nan tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya, yanda jami'ai suke ta bata gudunmawa ta fannoni daban-daban, kama daga kan sojoji, 'yan sanda, civil defense da sauran ƙungiyoyin sa kai irin su Man'uwa da sauransu. Duka waɗannan na ba wa zanga-zangar gudunmawa wajen ganin an yi ta lafiya, an tashi lafiya ba tare da an taɓa kayan kowa ba ko dukiyar gwamnati ko taɓa ƙwarzanin jikin wani daga cikin talakan ƙasar wanda ya halarci zanga-zangar. Kada ku manta, idan har wannan shine zuwanku na farko cikin wannan tasha, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan wannan shine zuwanka na farko, in ka riga da ka danna mana subscribe, ka danna mana liking, sannan ka ajiye mana comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu na nan gida da na waje, har ma da sauran yadda zanga-zanga za ta ci gaba da kasancewa a Najeriya. Mu huta lafiya. Zanga-zangar lumana na ci gaba da kasancewa a ƙasar Najeriya a yau 1 ga watan Agusta na shekarar 2024, yanda dandazon matasa suka fito don nema wa kansu 'yanci sakamakon fama da yunwa da hauhawar farashi da suke fama da shi a faɗin ƙasar. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Za ku ji kan cewa a ƙasar Najeriya suna gabatar da zanga-zangar lumana a yau 1 ga watan Agusta na shekarar 2024.
Zanga-zangar na gabatuwa ne a ƙasar Najeriya sakamakon fama da yunwa da talauci da talakawan ƙasar ke fama da shi. Hakan ya yi fusata talakawan kan cewa sai sun fito sun nema wa kansu 'yanci ta hanyar kokawa gwamnati halin da suke ciki. A ganin su hanyar zanga-zanga ce kaɗai za ta fitar da su hanya mai ɓullewa. Ita ce hanya da gwamnati za ta fuskanta. Lalle talaka yana cikin wani hali a ƙasar Najeriya. Duk da haka amma malaman ƙasar su suna ganin zanga-zanga lumana ba ita ce mafita ba, domin akwai masu mummunan nufi da mummunar aƙida wanda su ba zanga-zanga ce a gabansu ba. Suna tsoron kada a fita zanga-zangar kuma ta ɓarke da rigingimu, ganin yadda sauran ƙasashen duniya suka tsinci kansu kamar irin su Libya da Sudan da sauran ƙasashen da zanga-zanga ta samar musu da rashin zaman lafiya a cikin ƙasar. Har ma da wani ɓangaren na addinin Kiristanci su ma na ci gaba da jan hankulan mabiya addinan kan cewa kada a yi zanga-zanga. Zanga-zanga ba ita ce mafita ba ga Najeriya. Amma sai dai kash wanda yake jin yunwa baya jin wa'azi. Hakan bai sa matasan sun ji ɗar a zuciyarsu sun kasa fito zanga-zangar ba. Matasan sun fito zanga-zangar ne tare da kwalaye a hannunsu da tarin bukatunsu wanda suke so gwamnati ta duba kuma ta cika musu. Ɗaya daga cikin abubuwan da matasan suka fi yawan ɗagawa shine a dawo musu da tallafin man fetur. Tun wani lokacin da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu aka rantsar da shi a mazaunin shugaban ƙasar Najeriya ya cire tallafi wa man fetur. Sakamakon hakan ne hauhawar farashi yake hauhawa a ƙasar Najeriya, wanda hakan ya kawo kunci da yunwa da sauran tashunan hankula a ƙasar Najeriya, wanda talaka a Najeriya ikan iya raba taliya ya siye ta rabi kwaya ɗaya tol a mazaunin abincinsa. Wasu ba sa iya ci uku, wasu kuma ci biyun gagara yake, wani ma sai ya yi bara ya samu. Allah shi kyauta. Wannan shine babbar buƙatar da mafiya yawan matasan suke ɗaga kwali a kanta, kan cewa lalle shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta dawo musu da tallafin man fetur, domin shine kaɗai abin da zai sauƙaƙa rayuwa a ƙasar Najeriya. Buƙata ta biyu da matasan suke ɗaga kwali a kanta shine a buɗe musu boda don shigo musu da abinci daga sauran ƙasashen ƙetare. Hakan zai sauƙaƙa wa abincin cikin gida ya yi sauƙi domin talaka ya samu ya ci a huce. Duk da yake talakawa a ƙasar Najeriya suna ƙoƙarin noma abinci kama daga kan shinkafa, gero, dawa duka da sauran nau'ikan abincin Hausawa har ma da na Igbo duka a ƙasar Najeriya akan nomawa. Amma sukan nomawa kuma abin yake gagarin su ci sakamakon rufe boda a Najeriya. Wannan dalilin ne yasa suke rubutawa suke ɗaga kwali sama lalle shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta buɗe musu boda, domin tana ɗaya daga cikin abin da ta kawo yunwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Buƙatar su ta uku da suke ɗaga kwali a kanta shine tsaro. A samarwa da talakan Najeriya tsaro a halin da yake ciki, domin ga yunwa ga rashin kwanciyar hankali. Hakan ba abu ne wanda zai kwantar da zukatan talakawa ba, wanda sauran da yawa daga cikin talakawan ƙasar suke cewa su kan sun yi zaben tumin dare, sun yi tunanin bayan tafiyar shugaba Muhammadu Buhari, Bola Ahmed Tinubu zai zo da sauye-sauye iri-iri, sai dai suka shadda kash har gara ma Buhari da mulkin Bola Ahmed Tinubu. Zanga-zangar har yanzu tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya. Ga matasa nan sun fito kwansu da kwarkwatarsu suna ɗaga kwalaye sama tare da tarin bukatocinsu wanda suke so gwamnatin ƙasar ta cimma musu. Fatan mu dai Allah ya sa a yi lafiya a wanye lafiya. Wannan zanga-zanga za ta ci gaba da kasancewa ne har tsawon kwana 6, a inda masana suke cewa zanga-zangar lumana za a yi ta ne ta kwana 3. Idan gwamnatin ƙasar ta saurare su to shikenan, falillahi alhamdu. In kuwa gwamnati bata saurare su ba, za su ci gaba da yin zanga-zangar inda za ta juye ta koma tashin hankali. Allah ya kiyaye. A wani ɓangaren za ku ji kan cewa shugaban ƙasar mawaƙa wato Dauda Kahutu Rarara ya saki sabbin waƙoƙi wanda suka tunzura al'ummar Najeriya musamman talakawan Arewa, kan cewa shi fa Rarara ba mutumi ne da yake kishin Arewa ba, mutum ne da yake kishin aljihunsa. Muddin shi jifa ya wuce kan shi to ya faɗa kan uban kowa. A lokacin da talakawan ƙasar suke kokawa da yunwa da fama da rashin tsaro a ƙasar, shi kuma a lokacin ne yake ci gaba da yabon shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu kan cewa shi fa shugaba ne wanda ya kamata, shugaba
wanda ya kamata ya ci gaba da jagorantar Najeriya, yake ci gaba da gode masa. Wannan waka ta jawo masa cece-kuce, ta jawo cece-kuce a social media da kafafen sada zumunta da na yau da kullum, wanda har hakan ya yi sanadiyyar rufe masa wani fejinsa wanda yake dauke da followers sama da miliyan a cikinsa. Amma mawaƙin a wata tattaunawa da suka yi da wani ɗan jarida ke bayyana masa kan cewa shi fa don an rufe masa fejinsa hakan ba shi yake nuna masa kan cewa ja baya daga ci gaba da yabon mai gidansa Bola Ahmed Tinubu ba, duk da yake kan cewa Bola Ahmed Tinubu bai saurari rarara a lokacin da aka ɗauke mahaifiyarsa ba. Da yawan al'ummar ƙasar Najeriya sun yi addu'a, sun yi Allah wadai da ɗauke mahaifiyarsa, amma bayan bayyanan mamar tasa shine ya saki da waƙoƙi ke ci gaba da yaban shi, duk da cewa har a cikin waƙoƙin shi yana kira yunwa daram, talauci ƙiro. Wannan baiti ya ja hankalin Hausawa kan cewa me yake nufi da yunwa daram kuma me yake nufi da yunwa ƙiro. Mawaƙin ya wallafa a cikin shafukansa na sada zumunta ya ce cire masa shafinsa na Facebook da sauran kafafen sada zumunta shi hakan ba bakin komai yake ba, domin shi ai kociyarsa ta riga ta yi kuka. Ya ce baka isa kana ɗan Najeriya ka hau social media baka ci karo da hotonsa ba, ko kuma baka ci karo da muryarsa yana waƙi ba. Wannan yasa ya bayyana wa 'yan jarida kan cewa shi bai ɗauki hakan a komai ba, kuma ya ci gaba da kan cewa ba 'yan halak ne suke wa shugaba Bola Ahmed Tinubu zanga-zanga ba. Ya nuna kan cewa duk wanda suke yi wa shugaba Tinubu zanga-zanga a Najeriya lalle butuli ne, butulci ne yasa 'yan Najeriya suke yi wa shugaban zanga-zanga. Ministan tsaro a Najeriya Alhaji Abubakar Badar Abubakar Talamis ya bayyana wa 'yan jarida kan cewa lalle shugabannin zanga-zanga su fito su zo su zauna da shugaban kasar, zai saurare su kuma zai biya musu bukatun da suka zo da shi, kada su yi zanga-zangar. Amma duk da haka talakawan dai sun fita zanga-zangar su a halin yanzu tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya. Yanda shugaban 'yan sanda ya ba da tsaro a faɗin ƙasar saƙo lungu da saƙo kan cewa ganin an yi zanga-zangar an gama ta lafiya lau ba tare da an taɓa kayan gwamnati ba ko kayan 'yan kasuwa wanda yake ɗauke da abinci. Jami'an tsaro na ci gaba da ba da gudunmawarsu wajen kan cewa an gabatar da wannan zanga-zanga cikin lumana, kowa ya koma mahallinsa lafiya ƙalau. Mu dai fatanmu Allah ya sa ta zame mana alkhairi a ƙasar Najeriya. Zanga-zangar hallansu tana nan tana ci gaba da wanzuwa a ƙasar Najeriya, yanda jami'ai suke ta bata gudunmawa ta fannoni daban-daban, kama daga kan sojoji, 'yan sanda, civil defense da sauran ƙungiyoyin sa kai irin su Man'uwa da sauransu. Duka waɗannan na ba wa zanga-zangar gudunmawa wajen ganin an yi ta lafiya, an tashi lafiya ba tare da an taɓa kayan kowa ba ko dukiyar gwamnati ko taɓa ƙwarzanin jikin wani daga cikin talakan ƙasar wanda ya halarci zanga-zangar. Kada ku manta, idan har wannan shine zuwanku na farko cikin wannan tasha, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan wannan shine zuwanka na farko, in ka riga da ka danna mana subscribe, ka danna mana liking, sannan ka ajiye mana comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu na nan gida da na waje, har ma da sauran yadda zanga-zanga za ta ci gaba da kasancewa a Najeriya. Mu huta lafiya.